Wannan gaskiya ne idan a cikin al'umma ka zama mutum nagari ba sai ka bayyana wa al'umma kai nagari bane, Allah zai bayyana musu kai nagari ne. Idan ka zama bata gari ko gurbatacce a cikin al'umma ba sai ka nuna kai lalatacce bane, Allah ne zai nuna kai gurbatacce ne kai a cikin al'umma. Cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood, masana'anta ce mai daraja da martaba da kima, amma yau an waye gari wasu foreigners sun ɗauko wasu al'adu na ƙasashensu suna so su shigo da shi cikin ƙasar mu nan Najeriya, kuma musamman wannan jiha tamu ta Kano mai daraja wacce muke ɗauke da soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiyar shugaba Muhammadu Buhari da ya ce mu daina cin shinkafar waje mu ci tamu ta gida, duk abin da ya zama namu na gida ya fi daraja, in ka ɗauko na waje ba shi da daraja. In har ana tunanin shugabanci ne babu eléyìí ni atini change ikọ̀ àti ìbàlẹ̀ kò sí ìjà o ọ̀ṣẹ́ gọ́gọ́ ọmọrìbà aládèdàdé Kannywood Zaki imisẹ́ ní kọ̀dà yìí àgọ́dẹ̀. da halin su yan roba kowanne gida akwai abba ai babu gidan da ba abba a masallaci akwai abba tuma akwai abba kasuwanni ma akwai abba ofis akwai abba kalmar kasa na kule abba sune abba kawai na ta daura suna abba kasuwa ma na suke abba